sai ka zauna lafiya, sai ka samu ɗaukaka da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da Allah ya tashi buga misalin annabi Ayyub alaihi salam sai ya ce inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Allah ya ce hakika Ayyub alaihi salam mun same shi mutum ne mai haƙuri, mai juriya, shine inna wajadnahu sabira. Saboda haƙurinsa da juriyarsa Allah ya jarabe shi da rashin lafiya na ƙuraje, jikinsa ya dinga rubewa, naman jikinsa yana faduwa a ƙasa. Amma in aka ce ka roki Allah ya yaye masa, ya ce dan me yasa ba zan iya haƙuri akan abin da Allah zai jarabe da shi. Yasa Allah ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu rabbi anni masani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min durr wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce da kuma annabi ayyuba alaihi salam a lokacin da ya kira ubangijinsa ya ce rabbi ya ubangiji anni masani ad-durr, haƙiƙa cuta ta shafe ni. Bai ce ya Allah ka ɗora min cuta ba saboda haƙuri da juriya, sai ya ce anni masani ad-durr, cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, ya Allah kai ne mai rahama mai jin kai, Allah ka ji kaina kai min rahama ka yaye min wannan cutar. Allah sai ya ce fastajabna lahu, sai muka karbi addu'arsa, wa kashafna ma bihi min dur, muka yaye masa abin da yake tare da shi na cuta, wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ce kamar haka muke tsiratar da bayan mu'minai. Me janyo masa wannan matsayin har Allah ya yabe shi da haƙurinsa shine saboda haƙurin da ya da wannan cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da ita. Ku sani ya yan uwa, haƙuri yana da alfanu mai tarin yawa, yana da matsayi mai girma wanda ainihin wato bawa yake samu a dukkanin lokacin da ya sifanta da haƙuri. Ku sani mai haƙuri Allah subhanahu wa ta'ala yana ba shi ladansa ba tare da ainihin wato lissafi ba. Duk abin da kai na haƙuri na juriya, in Allah ya tashi baka lada kawai dan noma zai ta yi, ba zai lissafa ba. Shi yasa Allah ya ce inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hakika Allah ta'ala yana ba wa bayinsa masu haƙuri sakamakon su ba tare da lissafi ba, ba tare da iyaka ba. Mu ji tsoron Allah ya ɗan uwa, mu kasance masu haƙuri a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya jarrabawa ce. Jarrabawa kuma tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar juriya, tana buƙatar mutum ya yi shiru ya kame harshensa. Kada ya dinga kai kukan Allah wajen wani, kada ya dinga neman waraka a wajen wani, kada ya dinga neman yayi halin da yake ciki a wajen wani. A dukkanin abin da zaka nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya jarrabe ka da wannan. Kuma ya jarrabe ka ne ba dan baya son ka ba, ya jarrabe ka ne ba dan yana ƙin ka ba, ya jarrabe ka ne ba dan ya tsane ka ba, sai dai ya jarrabe ka ne saboda imaninka Allah ya ga yaya yake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddul bala al-anbiya thumma al-amthal fal amthal. Manzo Allah ya ce mafi tsananin waɗanda aka fi jarraba da bala'i da musiba nau'i iri-iri, manzo Allah ya ce su ne annabawa. An fi jarrabar annabawa fiye da kowa. Manzo Allah ya ce thumma al-amthal fal amthal, sannan misalin su da misalin su, waɗanda suke bin wannan tafarkin na annabawa, waɗanda suke bin wannan koyarwar ta annabawa, manzo Allah ya ce an fi jarraba su fiye da kowa a cikin al'umma. Amma matuƙar sun yi haƙuri, sun jure wannan bala'in duk girmansa da jarrabawa, to za su samu lada wanda yake mai girma da daraja wanda take madaukakiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna idhamil jaza ma'a idhamil bala. Haƙiƙa girman sakamako, girman makoma yana tattare da girman bala'i, yana tattare da girman musiba. Wallahi gwargwadon girman musiba ka gwargwadon rahmat da za ka samu a wajen Allah. Shi yasa ka duba annabawan Allah da magabata malam zaka ga rayuwarsu cike take da jarrabawa, rayuwarsu cike take da musibu, rayuwarsu cike take da bala'ai nau'i, amma sanadiyar haƙurinsu da juriyarsu sai Allah ta'ala ya ɗaukaka su, ya sanya su suke shiryar da al'umma. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. So da mu kasance masu haƙuri ya ƴan uwana, mu kasance masu juriya musamman a cikin yanayin da muke iya tsintar rayukanmu a ciki na jarrabawa, na fitintunu, na bala'ai waɗanda suke iri-iri, waɗanda suke nau'i-nau'i. Kullum Allah ta'ala jarraba mu yake yi, kuma Allah yana yi ne domin ya jarraba imaninmu, ya ga yaya imanin yake. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ce yanzu mutane suna tsammanin dan sun yi imani sun ce sun yi imani za mu kyale su haka sakaka ba tare da mun jarraba su ba. wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce wallahi mun jarrabi al'ummar da suke rayuwa kafin ku. fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya san su waye masu imanin gaskiya a cikin su, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya san su wane ne masu imanin ƙarya a cikin ku. Yasa Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa atfarakum. Wallahi ba za mu gushe ba muna jarrabar ku har sai mun gane su waye jajirtattu a cikin ku, su waye tsayayyu a cikin ku waɗanda suke jajirtattu tsayayyu a cikin addini. Sannan daga baya mu ba ku labarin abin da kuka aikata a duniya. So da aka yi haƙuri, mu yi juriya, sai mu samu rabauta, mu samu dacewa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku yi daku, sannan ku ji tsoron Allah, wataƙila fa samu rabauta. Ya yi uwa daga ƙarshe, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu fuskanta mu koma da zuwa gare su. Abu na farko, annoba da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi duniya da ita baki daya, wanda ake kiranta virus corona, wata cuta ta numfashi wadda mutane suke ɗauka a wajen ƴan uwansu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tuba, mu nemi gafarar Allah, mu kuma roki Allah ta'ala ya yaye mana. Wallahi thumma tallahi, ba wani abu ne yasa Allah yake jarraba mu da irin waɗannan musibun ba illa aikin zunubin. Abdullahi dan Umar Allah ya kara mishi da yake cewa ma nazala al-bala'u illa bi dhanbi. Da dai Allah baya saukar wa mutane wani bala'i ko wata musiba face da zunubi. Daga lokacin da mutane suke ainihin wato yin zunubi, suke aikata alfasha, daga lokacin Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai jarrabe su da musiba nau'i wanda ba a taɓa samun irin ta ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfasha ba za ta taɓa yawaita a cikin al'umma ba, har a daina ɓoye alfashai ya zama da ana bayyana ta, face Allah ya jarrabu mutane da annoba da cututtuka wanda ba a taɓa yin irinsu ba a cikin al'ummatan da suka gabata. A kwanan bayan nan, ko in ce har yau, akwai wata cuta da ake fama da ita wai lassa fever, cutar da ake ɗaukar ta hanyar bera. Dawa ya santa, ga wannan coronavirus, ga su HIV, ga su sikila, ga su diabetes, ga su hypertension, ga hepatitis B, duk cututtuka ne wanda da ba a san su ba. Me yasa biyu aka jarrabe mu da waɗannan cututtuka? Saboda sabon mu. Babu wani zunubi, babu wani sako a yau da ba a aikata shi a cikin duniya. Wallahi duk irin zunuban da a baya al'umma ta aikata guda ɗaya a ciki aka halakar da wannan al'ummar, yau ana aikata shi a duniya. Mutanen annabi Lut alaihi salam luwaɗi suke yi, namiji ya nemi namiji, a dalilin wannan laifin Allah ya halakar da al'umma baki ɗaya. Yau ba a yi luwaɗi? Namiji yana neman namiji, mace tana neman mace. Waɗansu ƙasashen a duniya har ma an halatta wannan auren na jinsi, yadda za ka nemi mace ka biya sadaki ka aure ta, haka namiji zai nemi namiji ya biya sadaki ya aura, haka mace za ta nemi mace ta biya sadaki ta aura. Zina, shan giya, fasadi nau'i, wallahi babu wanda ba a yi a doron ƙasa. Amma da zarar Allah ya jarrabe mu, sai mu koma wiwi muna ihu, muna cewa Allah ya sa mana annoba, Allah ya sa mana cuta. Mun manta da abin da muka aikata a baya, mun manta da wannan. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Sani duk abin da ya same ku na musiba yana da alaka da abin da kuka aikata da hannayenku na zunubi, amma duk da haka Allah yana afuwa akan mafi yawa daga cikin barnaku. So da haka mu koma zuwa ga Allah. Amma musibar wallahi ta wuce duk yadda kake tsammani, ta wuce duk yadda kake tunani. A sanadiyar wannan musibar aka rufe haramin garin Makka,
abin da a tarihin duniya ba a taɓa yi ba a hana wani yin ibada a ɗakin Allah saboda wannan musiba. Idan ka duba hotunan harami za ka gani fetal, babu kowa, babu wanda yake bautar Allah a wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so fiye da ko'ina. Ba wanda yake samun damar shiga haramin Makka ya yi sujada ya bauta wa Allah, babu wanda yake samun damar yin dawafi a ɗakin Allah saboda wannan musiba. Mu muka janyo wa kanmu, wallahi Allah ba wai ya jarrabe mu da ita ne dan baya samu ba. A'a, mu muka janyo wa kanmu saboda barnan mu, saboda fasadi da muke aikatawa a doron ƙasa. Kuma wallahi Allah ba zai yaye mana ba zai janye mana ba sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu wanda ya isa ya janye mana wannan musibar face Allah